Okay. So guys, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. So a wannan darasin namu na yau za mu yi magana ne akan loop in Python. Menene looping kuma ya ake amfani da looping sannan kuma a ina ake amfani da looping. So looping is nothing but in programming there are many situations where we need to repeat the same task multiple times. So a programming language akwai lokutan da muke so za mu maimaita abu a over time a time haka misali. So instead of a ce kana ta print kaza millions of times, so za ka yi amfani da loop. Sai ka yi looping wannan abun sai ta yi maka repeating wannan abun at the number of times you want. Sannan kuma sau nawa kake so ka yi looping ɗinsa. Shi ne aka ce instead of writing the same code over and over again, so Python provide loop to automate repetition. So Python sai provide loop ko kuma in ce programming language entirely sai providing wani loop wanda za ka iya yin amfani da one single line of code can be able to do whatever you want. So shi ne amfanin looping. Ana amfani da shi ne lokacin da kake so ka yi printing wani abu multiple times. Misali za ka yi printing sunanka kamar sau 100. So instead of ka zo ka yi ta faman printing haka kamar misali ka ce irin print misali ka ce Nura alal misali karan ka yi ta printing ɗinsa multiple times misali haka. Misali kai ta haka misali haka as you can see yanda nake ɗin nan. So instead of ka yi wannan so za ka iya yin amfani da looping. So shi looping ɗin nan da za ka yi zai taimaka maka wurin rubuta maka sunan at the same time yanda kake so. Yanzu misali kana so za ka yi printing suna Nura kamar sau 10. So instead of ka zo ka yi ta amfani da wannan za ka iya yin amfani da misali ka ce for I in range of misali sai in ce 5 ko 4 bari in saka 5. So kamar yadda kuke gani gashi nan sai in yi adding a column sai in ce print sai in ce Nura comma sai in saka variable name ɗina na I da na saka. Sai in yi searching sai in yi running code ɗina. So kamar yadda kuke gani gashi nan instead gashi nan za ka ga yana ta printing mun Nura gashi nan har ƙwara 4. So kafin ma muyi nisa a wannan class ɗin menene range? Range ana amfani da shi ne wurin ranging numbers. Misali idan yanzu kana da number idan ka saka 5 to zai fara ma ne daga 0, 1, 2, 3, 4 excluding ɗin 5 zai yi. Sannan kuma idan misali ka saka 10 to zai fara daga 0, 1, 2, 3, 4 up to 9. So amma me zai faru kuma idan misali na cire wannan misali sai in cire wannan sai in saka kamar 1 to 5. So shi kuma idan ka saka 1 to 5 zai baka ne daga 1, 2, 3, 4 zai excluding wannan 5 ɗin. To wannan yanda range kenan yake yin aiki. So kamar yadda kuke gani kun gani gashi nan 1, 2, 3, 4, 5 to wannan shine yanda range yake aiki. So mu ci gaba da yin bayani akan looping again. So aka ce loop is a control structure that repeatedly executes a block of code until a specified condition is met. Wannan gaskiya ne. Looping ana amfani da shi ne until condition ɗin da kake so sai yayi meeting. Sannan a loop muna da ire-iren loop. Akwai for loop, akwai while loop. Wanda for loop shine na yin maganarsa yanzu while loop kuma we will talk it later in the future. So a wannan darasin namu yau za mu yi magana ne akan for loop shi kaɗai. A darasi na gaba kuma za mu yi magana akan me while loop. So wannan shine kaɗan daga cikin yadda ake amfani da for loop. Then aka ce for loop also is used to repeat a block of code for known number of times. Wannan gaskiya ne. Me yasa aka ce for known number of times? Sabida duk lokacin da ka zo za ka yi looping abu kamar yanayin da kuke gani na saka for I in range wannan shine variable na ɗina wannan shine in operator da muka yi amfani da shi idan kuka tuna a class mu na baya mun yi magana akan membership operator inda muka yi magana akan in da kuma not in. So wannan shine a takaice waɗanda ba su san me in operator ba sai su koma zai su kalli class ɗina na baya in order to learn more. Okay, so wannan abin da yasa aka ce for known number of times ka riga da ka san sau nawa kake so ka yi printing wannan abu. Misali gashi nan na sa 1 to 5 ma'ana ne ina so a yi min printing 0, 1, 1, 2, 3, 4. Idan ina so ya fidda mashi sau 5
to a nan wurin sai in zo sai in ƙara wannan ya zama 6 saboda shi range yana amfani ne da 0, 1, 2, 3, 4, 5 sannan zai exclude last number. As you can see gashi sai na yi running haka. So wannan shine yadda ake amfani da for loop using range kamar yadda kuke gani. So kamar yadda na nuna a baya haka zalika idan kana so za ka yi printing suna inda zai amfani da nura. Idan kana so za ka yi printing sunayen mutane shi ma za ka yi amfani da wannan looping ɗin ne kamar yadda kuke gani gashi nan nura. To instead of a ce kana ta zuwa a program ɗinka kana ta rubuta print Musa misali. Instead of ka zo ka yi ta printing Musa haka kamar sau 100 kake so za ka yi printing Musa sau 100. To instead of a ce ka zo kana ta rubuta print Musa. So idan ka yi amfani da loop ka ga wannan guda ɗaya gashi nan ya fitar min da sunayen Musa ƙwara 5. So shine one of the most beauty of using for loop. Amfanin for loop kenan beauty ɗinsa kenan yana taƙaita maka abu. So haka zalika misali idan ina so zan yi printing ba ma not wannan ba. In sa maka kamar in ce haka sorry my love. So you guys waɗanda kuke ɗan soyayya in budurwanka ta ɓata ma rai za ka iya ba ta haƙuri kamar sau 100 ko sau 200 haka za ka iya amfani da for loop. Ka ga nan misali sai in saka 101 misali idan ina so ta rubuto min sorry sau 100 saboda mai range yana ɗauke guda ɗaya kenan. Then sai in zo in yi running project ina gashi nan ka gani sorry my love. So wannan shine yadda ake yin amfani da for loop. Sannan again za mu iya yin amfani da for loop in a list. Although we haven't not talk about list, so I think it's high time mu ɗan yi bayani a kansa before we reach it in the future. So za mu iya yin amfani da for loop a cikin list. So kuma za mu yi amfani da for loop a cikin tuples, dictionaries da kuma sets. So we will all talk about this course of the later in the future. So yanzu bari mu yi magana akan list kaɗai. Misali sai aka ce ina da items, ina da variable name mai suna fruit. Sai in ce assign wannan shine signing na list item. Sannan me list item is immutable. Abu ne wanda zai iya sauyawa. You can change it, you can insert it, you can delete it. So za mu yi magana later in the course. Misali sai in saka apple as you can see. Sai in ce kaman banana. Sai in ce kaman orange. Sai in ce kaman mango. So as you can see wannan shine tuple. Sorry shine set. Misali sai in ce fruits. Okay. So kamar yadda kuke gani gashi zan yi printing wannan. Na yi printing ɗinsa gashi nan ya bani apple, banana, orange and mango. So idan ina so in san cewa wannan types of menene sai mu yi amfani da type function wanda muka yi magana a kansa a classes ɗinmu na baya. Sai rubuta type of kamar yadda kuke gani haka sai na yi running. Sai ya ce min wannan a wane class yake sai ta gaya mini. So as you can see gashi nan ta ce it's a class list ma'ana yana cikin member na list. So yanzu misali kamar yadda kuke gani wannan wannan da na yi running ɗinsa na baya ya bani shi in a list. Kun gani kamar yadda kuke gani gashi nan zai yi running. So sai ta mana cewa ina so ya bani shi one after the other. To idan ina so ya bani shi in one after the other abin da zan yi amfani da shi a nan wurin ba kuma bane illa for loop. So sai in zo in ce for fruit sai in ƙara ƙirƙirar wani variable name for fruit in fruits. Sai in adding a column guda ɗaya sai in ce print fruits kamar yadda kuke gani. So guys look and pay attention da wannan sabon variable ne na yi declaring ɗinsa fruit. Wannan shi kuma shine initial variable ɗin wato fruits. Wannan yana da s wannan ba shi da s. So dole ba wannan sabon variable za ka fara ƙirƙira for fruit in fruits. Kana maganan wannan fruits ɗin yana cikin wannan asalin main fruits ɗin. So sai ka ce print fruit. Yanzu bara ku ga in yi running. Kun ga gashi a nan wurin ya bani mai apple, banana, orange, mango. Instead of da yana bani shi a cikin list item kenan. So wannan shine. Sannan abu na gaba za mu iya applying if statement a cikin for loop ɗinmu. Misali idan ina so in tabbatar da cewar idan akwai apple a cikin fruit variable mai suna fruit to ta rubuta min available.
idan kuma babu ta ce min not available. So a nan wurin abin da zan yi shine sai in ce if fruits in sai in ce if apple ina sauri sai in ce if apple in fruit variable kamar yadda kuke gani if apple in fruit variable idan akwai apple a cikin variable mai suna fruit sai in ce friends available ya ce min available else idan kuma babu mun yi magana akan else dama da if statement friends not available. So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan da farko na yi declaring variable na ɗina mai suna fruit sai na zo na inserting wannan fruits ɗin na sai na zo na ce for fruit in fruit sai na sake ƙirƙirar wani sabon variable name ɗin haka ake yi a follow ba za ka sa asalin variable a'a za ka sake ƙirƙirar variable sai ka saka shi wannan shi ake ce ma copy by value in programming ma'ana me wannan fruits ɗin ya yi copying daga wannan fruit ɗin for fruit in fruit kamar tambaya ne ake yi shin a cikin fruit akwai fruit akwai sai aka ce to idan a cikin container mai suna fruit akwai apple to friends available to ta ce min available else in kuma babu condition na farko ta ce min not available. So bara mu cikin mu gani. So as you can see guys gashi nan ta sa min available kuma ta zo ta sa min not available. So menene ya sa min wannan abun? A programming akwai abin da muke cewa break and continue. Idan ya zama cewa akwai abu to ta sa min available ta yi min break idan ya zama cewa an samu abun to ta yi min break idan kuma ba a samu ba ta yi min continue. To a nan wurin idan ya zama cewa akwai fruit a cikin fruit akwai apple a cikin fruit to ta sa min available sai kuma ta yi min break ma'ana ta dakata idan kuma babu sai ta yi min continue. So bara ku gani. So as you can see guys gashi nan ta sa min available saboda menene akwai a ciki. So wannan shine kaɗan daga cikin amfanin break. Shi break ana amfani da shi ne lokacin da yake cewar idan condition na farko ya zama true to instead of ta ci gaba da sa maka available ko kuma ta samu not available to sai ka yi break ma'ana ka yi terminating ɗinsa daga nan kenan. Idan kuma abun nan babu to else continue. Yanzu misali bara in ƙara s a nan wurin magani. Aka ce if apple in fruit friend available break else friends not available. So let me run the code for the second time and see what will be the output. Kun ga anan me ta saka min available saboda mene abun akwai shi a ciki. So what will happen idan kuma na cire wannan break ɗin nawa na saka friends gani ta samun not available. So a nan wurin shi ma sai in zo in ce idan ba haka bane ba sai in ce break not available sai in saka break. Kun gani sai ta samun not available. So me yasa a nan wurin take saka min available sannan kuma sai ta samun not available. So wannan ana samun confusion ne a nan wurin. So me yasa dalili? To akwai abin da ake ce ma continue kuma. Idan yanzu abu akwai shi if kaza akwai if apple in fruit friends available sai ka yi break. Idan kuma babu sai ka saka continue. To wannan shine yadda ake yin amfani da shi. So guys without wasting most of the time let us stop here. So za mu tsaya a nan wurin then a class ɗinmu na gaba za mu yi ƙara yin bayani akan while loop sannan kuma mu ƙara yin taƙaitaccen bayani akan for loop. So wannan shine class ɗinmu. Thanks for watching and have a nice day.